Allah ta'ala yake cewa Allah baya gafartawa wanda ya mata tarayya da wani abu, amma wani zunubi koma bayan shirka Allah yana iya gafarta shi. Wanda ya wa Allah ta'ala shirka hakika ya kirkiri zunubi wanda yake mai girma. A aya ta biyu Allah ya ce Allah baya karban ibadar wanda ya masa shirka, yana gafarta zunubi koma bayan wannan. Wanda ya wa Allah shirka to ya bata wacce take mai nisa. A ƙarshen ma'ida ta 72 ce innahu may yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya wa Allah shirka to a ce masa Allah ya haramta masa aljanna, ita aljanna haramun ne a gare shi, mako masa wuta. Ai ko cewa aka yi an haramta aljanna bala'i ya kare a wurin, amma sai aka ce kuma me wa ma'wahu an-nar, kuma makomansa ita ce wuta. Wa malil zalimin min ansar, azzalimai ba su da mataimaka. Azzalimuna ay almushrikuna. In baka gane ba dauko aya ta 13 da ya kawo karshen Luqman, inna shirka la zulmun azim. Shi shirkan shine zalunci wanda yake mai girma. Waɗannan ayoyin ke nuna mana fa duk abun da zamu gamu da shi na laifi ga Allah, kar mu je gaba ga Allah muna mushrikai. Kar mu je gaba ga Allah a same mu da shirka, musamman a shirkul akbar, shirka mai girma shine musawatu ghairillahi billahi fi ma huwa haqqul lillahi. Daidaita Allah da wani Allah cikin haƙƙin Allah shine shirka. Ko a ɗauka ɗan sihiri zai iya, ko matsafi zai iya, ko kaza zai iya, ko kana ganin wani aikin da Allah zai iya sai kuma kace wai ɗan adam zai yi kaman Allah ko wani abu da ya kama da haka, ko kuma wata ibada da Allah kadai ake yi wa sai ka tafiyar da ibadar zuwa ga wani Allah. Wannan duka ya shiga cikin shirka wanda yake mai girma. Akwai shirka karama shine yin abu ba don Allah ba, ko ka yi riya a aiki, wannan hatsari ne, bala'i ne, amma ana kiransa karamar shirka. Wannan bai cire mutum a cikin addininsa, sai dai shi ma zunubi ne mai girma. So da haka ala ayi halin babu wani zunubin da ke da girma a wurin Allah idan za ka gamu da Allah kamar shirka. Duk kuskuren ka karka yadda ka bari shedan yaudare ka zama mushriki. Allah ta'ala ya kare mu daga shirka. Waɗanda suke fadawa Allah ta'ala ya kare su, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.